idan har Allah zai kawo mala'iku su tsare annabi da abubakar a cikin wannan kogo, me yasa mala'ikun nan ba su goya su kawai sun kai su madina ba? sai ka ce mecece hikima haka? mala'ika ya ɗauki annabi a lokacin da babin shi ake ba ya kai shi birnin kudus, me yasa mala'iku ba za su ɗauke su ba kawai shi kenan? amma Allah yana da hikima akan abubuwa. Misali, haihuwar da Maryam ce wa Isa a cikin ɗan lokaci kaɗan dalili ne akan cewa ashe kowa ma uwarshi za ta iya haihuwar shi a rana ɗaya, ta ɗauki ciki ta haife shi a rana ɗaya. To me yasa Allah ya bari ake kaiwa wata 9, wani ya shekara 2 a ciki ko fiye da haka, a sha wahalar naƙuda, a je asibiti a yi ta ƙarin ruwa ga ƙwararrun ma'aikata, amma dubi wannan budurwa ce ita kaɗai a daji ta haife shi, kuma sai ta dawo ga ta nan rangaɗaɗau, bata sha kunun haihuwa ba, bata ci gandar suna ba, ba wani ruwan zafi, ta taho ga ta nan kamar ba ita ta haihu ba. Ashe Allah yana da iko akan komai. To duk abin da kaga Allah ya biyo da shi ta wani tsari mai wahala ko ka ɗauka hikima ce, ba gagara ba ce, ba wani gagararren abu a wurin Allah. Shi yasa ya ce ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Da halittar mu, da tayar da mu, da kashe mu kamar rai ɗaya ne a wurin Allah. Ba bambanci da rai miliyan kaza da rai ɗaya, duk ɗaya ne a wurin Allah.